kulle gida da kula da kofa, sannan tsarin fita daga gida movement protocol. Idan zaka fita ka sanar da iyalinka inda zaka je. Idan zaka aiko mutum ka faɗa musu sunansa da dalilin zuwansa. Idan baka aiko kowa ba ka gaya musu kar su karbi kowa a madadinka. Sannan kada iyali su yawaita faɗar sirrin gida. Kada a gaya wa mutane lokacin da mai gida baya nan ko suna su kaɗai a gida. Ka hana yara yawaita buɗe ƙofa, yarda da baƙi. Sannan mu sani cewar haske yana da matuƙar muhimmanci a waje. Mutane su horar da iyalansu yadda za su kula da mutanen da ke zagayawa, motoci da suke tsaye, masu tambayar bayanai da yawa, kafa tsaron unguwa, ku riƙa sanar da juna duk wani abu da ake zargi. Amma ka sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗaure raƙuminka sannan kai tawakkali. Akwai muhimman shawarwari na tsaro da ya cancanta a ce magidanta tuntunin masu riga sun sani. A matsayinka na magidanci, ka sani cewa tsaron iyalinka amana ce a wuyanka, kuma ba a barta akan addu'a kaɗai ba. Sai an haɗa da addu'a, ilimi, taka tsantsan, tsari. Farko, kulle gida da kula da ƙofa. Ka sabarwa iyalinka rufe gida ko da yaushe, musamman bayan sallar asuba da rana da dare. Kada a buɗe ƙofa sai an tabbatar waye a wajen, sannan daga ina ya fito, me ya kawo shi. Kar a taɓa buɗe ƙofa kai tsaye, ko da ya ce shi daga nefa yake, ko ya ce mai ruwa ne, ko ya ce ɗan foliyo ne, ko wani abu daban dai misali. Sai an tabbatar da sahihancinsa ta waya ko kuma makota sun tabbatar. Sannan tsarin fita daga gida movement protocol. Idan zaka fita ka sanar da iyalinka inda zaka je. Lokacin da kake tsammanin dawowa, idan zaka aiko mutum ka faɗa musu sunansa da dalilin zuwansa. Idan baka aiko kowa ba ka gaya musu kar su karbi kowa a madadinka. Sannan akwai tsari na kamar sadarwa shi ma. Ka lazimci kiran wayan iyalinka akai-akai. Kada ka taɓa barin wayar iyalinka babu kati, ko da ɗan naira 100 ne haka misali. Ka tanadi waya ta musamman a gida don kiran gaggawa. Idan iyalinka ko makota suka kira ka, kada uzuri ya hana ka ɗagawa. Ko da ku kana cikin wani taro ne, to lallai kai kokari ka amsa musu saboda ka ji ko me ke faruwa cikin gaggawa, saboda kar lokaci ya ja ka ce sai ka tashi daga taron kafin ka amsa kiran ko makamancin haka. Sannan akwai buƙatan ka tabbatar da iyalinka suna da lambobin makwabta na gari, maza kuma har da mata, da su yan banga na unguwa, yan bijilance na unguwa, mai unguwa, jami'an 'yan sanda mafi kusa. Sannan a rubuta lambobin waya a takarda a manne a bango idan ya kama. Idan ba za a iya haddacewa ba, ko kuma misali sai bin zai yi wahalar ko makamancin haka. Sannan kada iyali su yawaita faɗar sirrin gida. Kada a gaya wa mutane lokacin da mai gida baya nan ko suna su kaɗai a gida. Ka hana yara yawaita buɗe ƙofa, yarda da baƙi. Sannan mu sani cewar haske yana da matuƙar muhimmanci a waje. Ya zamana akwai fitilu idan da hali. Sannan katanga ta zama tana da tsawo da ƙwari idan Allah ya hore misali. Sannan kada a bar waje da duhu, shi ma dai duk wannan abu ne wanda yake idan Allah ya hore, saboda haske a yanzu tunda ba samun na gwamnati ake yi ba, kaga sai mai sola ko sai mai inji ko makamancin haka. To fatan dai Allah ya ƙara kare mu. Sannan mutane su horar da iyalansu yadda za su kula da mutanen da ke zagayawa ba tare da dalili ba. Motoci da suke tsaye suna kalle-kalle, masu tambayar bayanai da yawa. Idan an lura, to kai tsaye a yi sauri a kira miji ko kuma wanda ya fi dacewa, ko jami'an tsaro ko makamancin haka, da yadda dai aka karantar da iyalai nan take. Sannan haɗa kai da makota yana da matuƙar muhimmanci kwarai da gaske. Ka gina kyakkyawar alaƙa da makota, kafa tsaron unguwa, ku raba jadawalin sa ido, ku riƙa sanar da juna duk wani abu da ake zargi. A unguwa mai haɗin kai tana da wahalar kai hari. So kada a dogara da addu'a kadai. Hakika addu'a makami ce, amma ilimi garkuwa ne. Ka dage da addu'a, ka karfafa imaninka, amma ka sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daure raƙuminka sannan kai tawakkali. Duk da addu'a ita ce uwa uba, saboda haka mutane su koyi azkar na safe da maraice, na shiga gida da fita. Wannan su ne manyan makamin mumini. Darasi daga abin da ya faru na kisan mutane 7 da na baya ma duk da suka faru. Darasi ne mai zafi, gargadi ne ga kowa. Muna nuna cewa hadari baya sanarwa. Mu sani rigakafi ya fi magani. Ƙarshen sako, tsaro ba aikin gwamnati kadai ba ne. Tsaro alhakin kowa ne, musamman magidanci. Allah ya ji kansu, Allah ya kare mu da iyalanmu. Amin.